to duk abin da zaka kawo na nuna soyayya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda sahabbai ba su yi shi ba, to wannan abu bid'a sunansa, kuma bata ne a cikin addinin Allah, kuma ba nuna wa manzon Allah soyayya bane, cin gyaran manzon Allah ne da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babban misali daga ciki shine maulidi, taro da ake na maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin watan Rabiul Awwal. Shekara ta zagayo na haifuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a taro ayi biki, a yanka awaki da shanu, ayi abinci, a tara jama'a, a riba, a yi biki wai don murnan haifuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan in kai haka kayi bid'a, kuma baka nuna wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam soyayya ba, don sahabbansa ba su yi haka ba, ko ɗaya baka isa ka kawo wanda ya haka ba, kuma baka da dalili daga alqur'ani ko hadisi. Wannan abu bata ne kuma bid'a ne. Dalilai akai ga sunan. Abu na farko, baya daga cikin shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ba daga cikin shiriyan khulafa'ur rashidun. Abubakar bai yi maulidi ba, Umar bai yi ba, Usman bai ba, Ali bai ba, manzon Allah bai ba. Ina zaka dauko addinin ka? Aina kake nema? manzon Allah ya ce fa alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdin min ba'di wa tamassaku biha wa 'addu 'alayha bin nawajid wa iyyakum wa muhdathatil umuri fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah. Ku riƙe sunnata, ku riƙe sunna Abubakar da Umar da Usman da Ali, ku riƙe su gamgam da haƙoran, ku riƙe su gamgam. Ka shedin ku da abin da aka kirkiro bayan Abubakar da Umar da Usman da Ali, kar ku bi wannan abin da aka kirkiro din. Duk abin da aka kirkiro bayan su bidiya ne, ko ta bidiya bata ne. To ba su yi ba, kafi su son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko rabin rabi. Tunda ba su yi ba, ba su yi wannan ibadan ba, to kai kuma yanzu bani za ka zo ka ce ibada. In kana son ka nuna farin cikin haifuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka je kai aiki da sunnoninsa da shiriyan da ya zo da ita, shine kai murna da zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma in ka take hadisansa ka je kana wasu bidiyoyi, wannan ba murna kake bane, kana cin gyaran manzon Allah ne da sahabbansa. Abu na biyu, wannan abun Shi'a Fatimiyya su suka kirkiro shi, kamar yadda malamai suka yi bayani. Yan Shi'a su suka kirkiro maulidi, kuma sun kirkiro shi bayan karni guda uku da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ba sun wuce. Khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Manzon Allah ya ce mafi darajar mutane wanda suka rayu da ni, sannan masu bin su, sannan masu bin su. Sahabbai, tabi'ai, tabi'u tabi'ina, bayan an sun tafi, Shi'a suka kirkiro maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sauran yan bid'a suka yi ta, su ma suka karba, suka runguma suna yi. Amma sahabbai ba su yi ba, tabi'ai ba su yi ba, tabi'u tabi'ina ma ba su yi ba, bayan su aka kirkiro shi. Abinda bai zama addini ba a can baya, a yanzu ya zama addini. Sai dai ra'ayinka zaka bi kawai, baka da hujjan da zaka kare kanka a wajen Allah subhanahu wataala. Don ba in aya ka jawo kace tana nunawa wannan fassaran ka ne, ba fassaran magabata wani ba, ka fi su fahimta alqur'ani. In hadisi ka tankura kace yana nuna wannan ma'anan, fassaran ka ne, ba fassaran sahabbai bane da magabata, don ba su fassara shi yanda ka fassara ba, kuma ba su aikata yanda kai ka aikatan ba. Abu na uku, kwaikwayon nasara ne yin maulidi, kwaikwayon kirista ne, su suke da wannan. Su ne suke murnan haihuwan annabi Isa, shine Kirsimeti. Su ma ba addinin su ne zo da shi ba, sun kirkiro shi ne bayan ɗauke annabi, sai suka kirkiro wannan bidiyan suke yi. To shine wanda yake maulidin haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to shi yana kwaikwayon wannan nasara ne. Mu kuma addinin mu ya hana mu kwaikwayi nasara. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Duk wanda ya kwaikwayi mutane yana tare da su. Ne hada mu, don suna yi mu sai mu yi, ba za mu yi ba, ya saba wa addinin mu. Manzon Allah bai ce mu yi ba, sahabbai ba su yi ba. Su suke maulidi murnan Yesu ya faɗo, murnan haifuwan annabi Isa. Mu fafu addinin mu, ya zaka kamanta mana addinin mu da addinin nasara? Addinin musulunci daban, addinin kiristanci daban. Karka cakuɗa mana addinai. Addinin musulunci kwaya ɗaya ne, karka cakuɗa shi da wani addini kamar da shi abu guda ɗaya, addini biyu ya zama ɗaya. Musulunci ba zai yadda da wannan ba. Shi yasa sahabbai ba su yi ba, tabi'ai ba su yi ba, tabi'u tabi'ina ba su yi ba. Sannan abu na hudu, wato hanya ce ta wuce gona da iri wajen haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana tara jama'a a dinga kawo musu wasu kissoshi na ƙarya, ma anzalallahu biha min sultani, ba su da hujja wajen Allah. Tatsuniyoyi, kisan da ba ta da asali, sannan zuwa ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana zuwa wurin, yakan bar kabarin sa ya zo wurin. Kuna yi a Jimeta ya zo, na Yola ya zo, na Kano, Bauchi, kafin ka je Najeriya ya je wurare 10, kuma shi kadai ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hankalinka kamata ya baka wannan. Kai kana yi a na anguwan, wani yana yi a can, wani yana a can, kuma duka manzon Allah yana zuwa wurin. Sannan bayan nan a zuwa ana yin wasu abubuwa na yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya wuce gona da iri, ana bashi matsayin Allah.
a dinga siffanta shi da siffofin Allah a wurin maulidi, a dinga roƙonsa ana cewa ash-shafa'ata ya rasulullah, al-madada ya rasulullah, al-ghawtha ya rasulullah. Wannan mun ji da kunnen mu. Suna roƙon manzo Allah ceto, suna roƙon sa ya dada musu rahama da albarka, ya taimake su. Wai manzo Allah ka taimake mu. Duk wanda ya roki wani ya biya masa wata bukata ba Allah ba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yayi shirka. Man istaghatha bi ghairi Allah faqad asha. Fa idza sa'alta fas'alillah. In za ka roƙa ka roƙi Allah, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Ku roƙe ni zan amsa muku, in ji Allah, shi kaɗai ne mai amsa addu'a. Addu'a ibada ne. A zo a wuce gona da iri wajen yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tuquruni kama aqratin nasara al-masih ibn maryam fa inna ma ana abdun faqulu abdullahi wa rasuli. Kar ku wuce gona da iri wajen yabona kamar yadda nasara suka wuce gona da iri wajen yabon annabi Isa alaihi salatu wassalam. Yace ni bawan Allah ne, ku ce bawan Allah manzon Allah kawai, shikenan. Nasara ba haka suka wuce gona da iri sai suka ce annabi Isa dan Allah bane. Domin kuma daga cikin musulmi yan bidiya sai su wuce gona da iri sai su bawa manzo Allah sallallahu alaihi matsayin Allah, suna bashi matsayin Allah subhanahu wataala. Duk bukatunsu sai su sauke wa manzo Allah sallallahu shi zai biya musu. Wannan aiki ne na Allah. Manzo Allah bai zai yadda da kai ba kana haka, ba zai taba yadda da kai ba. Ka saba wa shari'arsa, ka saba sunansa, kuma babu wani nuna soyayya. Wayannan abubuwan da ake a wurin da cakuɗa maza da mata da kiɗa da za a zo a yi ana ta rawa, ana kiɗa ana rawa, wannan kawai ya isa ya haramta maulidi ma. Abubuwa da ake a wurin da wasu kistoshi na ƙarya wanda ba su da dalili, su kaɗai sun isa su haramta maulidi, ballantana kwaikwayon wayanda ba musulmi ba ne. Ya saba wa sunnar manzala da sunnar sahabbai. Kirkiransa aka yi bayan magabata na gari sun bar duniya, aka kirkiro shi. Saboda haka idan muna son shirya mu so manzo Allah sallallahu kamar yadda sahabbai suka so shi, dole sai mu kaurace wa wayannan bidiyoyin gaba ɗayan su. In ko muka ce aka haka zamu tafi, to namu fa ba irin na sahabban bane, kuma makomar mu ta zama ɗaya da na sahabban ba. Saboda haka mu gyara imanin mu gyara tauhidin mu gyara ibadan mu so manzon Allah sallallahu alaihi da dalilai kamar yadda sahabbai suka so su, mu bi umarninsa, mu halu daga abin da ya hana, mu bi sunnarsa, mu yi addinin yadda ya yi shi, shine mun nuna masa soyayya da kauna. Don sahabbai da sun masa tawaye suka kirkiro nasu a zamaninsa, da bai tafi da su ba. Wallahi da bai zai tafi da sahabin da manzo Allah ya cewa ai kaza, shi kuma yana cewa ai kaza ba zai taba tafiya da shi ba. To ya yanzu bayan yare su kuma ka ce kana son ka kai kuma kana yin naka daban, me za ka samu wani riba? Idan ka bi sunnan manzo Allah sallallahu alaihi a duniya a rayuwarka zaka mutu ne, mutuwanka bata zo ba, ko zaka halaka? Shi mai bin sunnan me ya same shi? Ya cutu ne. Wanda asali ma abubuwa na bid'a ma sun fi wahalar da jama'a ma fiye da na sunna. Kana ta shan wahalan banza ba lada sai alhaki. Ga sunna na manzo Allah sallallahu alaihi sauki, kuma kana kan dalili ka tafi akan haka, ala basiratin da yaqini, baka da shakka a cikin addininka. Ubangiji subhanahu wataala ya shirye mu, Allah ya kara mana shirya, Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ne ba mu ikon binta, Allah ya kara mana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yi masa da'a sau da kafa wa sallallahu